Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na yau tare da ni Mustapha Awal Zubairu. Darasinmu na yau zan koyar da ku yadda mutum zai mayar da wayarsa ta koma kamar remote control. Wasu da yawa za a ga suna amfani da waya amma ba su taɓa sanin cewa ana mayar da waya ta koma kamar remote control. Za ka iya amfani da wayarka ka kunna talabishin ɗinka, za ka iya amfani da wannan wayar taka ka kunna AC gidanka, za ka iya amfani da wannan wayar naka ka kunna rediyo ko wani abin makamanci wanda yake amfani da remote. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon namu tun daga farko har zuwa ƙarshe ta yadda za ku ranga ganin hanyoyin da za mu bi domin mu mayar da wayar mu ta koma remote control mu amfani da ita. Ku biyo mu ku sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda a jawabinmu a baya mun yi magana cewa za mu koyar da ku yadda mutum zai mayar da wayarsa ta Android kamar remote control. Wato ainihi zai iya amfani da wannan wayar tasa ya kunna TV ɗinsa, ko ya amfani da wannan wayar ya kunna AC, ko ya amfani da wannan wayar ya kunna rediyo da dai ma sauransu. Duk dai abin da ya shafi abu da yake amfani ko electronic abu da yake amfani da remote, to za ka iya amfani da wannan wayar taka ta Android ka kunna wannan abu. To wato ainihi mutum abu na farko da zai fara a nan zai ɗauko wayarsa ta Android, zai je ya nemi Play Store, wato kundin sauke manhaja a Hausance kenan. Yanzu misali ga ta a nan wajen na nemo ta, ina fata gashi na muku indicating ɗinta a nan wajen, na ɗan zagaye ta saboda ku gane Play Store ɗin. Sai na je na taɓa a kanta. Ina taɓawa a kanta, peji na farko da za ta fara buɗowa shi ake kira home page, wato pejin farko da zan fara gani akan screen ɗina ya display. So abin da zan fara yi a nan wajen, ga daga sama inda ake cewa search for application, bari in muku indicating domin ku gane. Gashi misali a nan wajen idan za ku iya lura, gashi a nan inda aka rubuta search for application, to a nan zan je a kan wannan abin sai na taba a kai. Ina tabawa ga wani kuso nan kuna gani ya zo a nan wajen. To abin da zan yi a nan wajen, zan je in sacin abin da ake cewa universal. Yawwa misali gashi ya fito universal remote control for all devices, sai na taba a kai. Ina tabawa a kai zai lodin, zai buɗo min wani pejin. Gashi a nan wajen kuna kallo ya buɗo min. To abu na farko abin da zan fara yi a nan wajen, gashi ya turo min application da yawa wanda dai a universal da yawa kuna kallon su. To amma mu a nan wajen guda ɗaya za mu yi amfani da shi a nan wajen. Yanzu misali let's say bari in ɗauki guda ɗaya, ga wani a nan daga sama da farko kuna gani, ba za mu taɓa a kansa, bari mu ko indicating wanda za mu ɗauka. Misali gashi a nan wajen wannan, misali let's say bari mu ɗau wannan mai amfani da shi. Duk wanda ka ga damar zaɓa za ka iya zaɓa a nan kai amfani da shi. Sai na taɓa a kai. To ina taɓawa a kai, gashi kuna kallo ya buɗo min wani sabon peji, inda idan za ku iya lura daga nan wajen kuna kallo, misali bari in muku indicating a nan wajen kuna gani aka ce mutum 5,000 su suka yi downloading wannan application ɗin. Sannan aka yi magana a nan wajen kuma kuna kallo daga nan wajen, gashi inda aka yi magana aka ce wa'anda suka buɗe wannan application ɗin mutum 1,000. Sannan shi wannan application ɗin nauyinsa 3.5 MB. Sannan wayanda za su yi amfani da wannan application ɗin akan waya daga yaro ɗan shekara 3 abin da ya sama, misali gashi a nan wajen, su za su iya amfani da shi. Sannan daga nan ƙasa kuma idan za ku iya lura, ga wani abu nan mai ɗan box da rubutu a ciki inda aka rubuta install, gashi na zagaye shi kamar box ne, ga kuma install a ciki kamar link ne ake nuna min inda zan yi installing wannan application din. Sai na je yanzu na taba wannan link din. Ina taba wannan link din, idan kuka lura yanzu gashi ya ƙara kamun wani abu. Gashi a nan wajen an rubuta universal remote control for all devices need access to
gashi sun dan rubuto wani dan turancin su, gashi daga nan wajen kuma idan za ku iya lura gashi inda suka saka min in accepting wannan application din yayi downloading akan wayata, sai na je na taba shi akai. Ina tabawa akai zai fara downloading. To gashi kuna kallo yanzu wannan application din yana loading domin ya fara application. Ya dan ce dan dakace shi zuwa wani dan lokaci kafin ya dan fara downloading wannan abin. To ina fata kuna tare da mu, ku yi hakuri saboda matsalar network. To gashi yanzu ya dan fara downloading, tunda bai nauyi ne da shi ba, nan da dan wa'ansu 'yan sakanni in Allah yadda zai sauke wannan manhaja da muke jira ta sauku mu amfani da ita akan wayar mu domin ku ga yanda za ta yi sosai. Ina fata kuna tare da mu. Yawwa gashi nan yana 46%, gashi ya kusa saukuwa. Ina fata kuna hakuri, kuna tare da mu. To yanzu gashi wannan application din ya gama download. Yanzu abu na gaba da yake yana installing wannan applications din. To gashi yanzu ya gama, kuna tare da mu. Amma kuma idan za ku iya dubawa a nan wajen, gashi kuma a nan wajen inda ya ce in open application, kaga kenan in the sense that wannan application din da na downloading ya gama. Yanzu ina taba akan wannan application din, gashi kun ga ya buɗo min main page na wannan applications din. Idan za ku lura misali daga sama nan wajen kuna gani, misali gashi ya ce support website provision. Yawwa, sannan kuma nan wajen gashi ya nuna mun alamun cewa wannan TV ce, hoton TV ne, gashi sun rubuta. To kamar link ne suka ba mu a nan, kamar nan wajen idan kuka lura kamar list view ne, bari ku gani, gashi kuna gani na scrolling ɗinsa kamar list view, daga ƙasa ga settings, ga about, ga favorite. To abu na gaba da zan yi a nan wajen, misali yanzu bari in shiga na farko nan wajen akan wannan list view din mu inda aka saka na TV. Ina tabawa a nan wajen, ku yi hakuri saboda talla suka kawo. Yawwa, to gashi ya bude. Gashi yanzu misali daga sama idan kuka gani gashi ya rubuta min LG a nan wajen, sannan na biyu ya rubuta min Panasonic TV. Gashi nan duk wayannan da kuke gani sunayen TV ne wanda muke amfani da su. Ga suna a ƙasa, zan ta scrolling zan ga kala-kalan TV da nake amfani da su. To duk wanda na taba a nan, misali yanzu bari in dau kwaya ɗaya a nan wajen na taba ku ga yanda zai yi. Yanzu misali bari in taba LG ta farko din nan, gashi misali ina tabawa gashi kun gani ya buɗo min applications din. Yanzu misali ga wajen kunnawa a nan wajen, yanzu wannan duk wata LG da ta ganci wannan model din to zan iya amfani da ita domin na kunna. Yanzu misali ka ga nan ga makunni na zagaye, ga wajen karo volume, ga wajen rage volume, ga OK a nan wajen, ga wajen kunna sound da kashe sounds, sannan ga wa'yansu madannan na misali na canja channel daga wannan channel din zuwa wannan channel din. Idan na yi ƙasa kuma za ku ga madanni na misali nambobi ga su nan 1 zuwa 9 misali har da 0 gashi kuna kallo. Sannan na ƙara scrolling kun ga menu, ga wa'yansu abubuwa, duk abin da ya shafi wannan remote din. To kai abin da za ka yi a nan wajen abu ɗaya za ka yi. Na farko, idan wannan misali ka ga yi daidai da remote ɗinka misali na LG, to shi kenan sai ka yi using da shi. Za ka yi using da shi ka kunna TV ɗinka ka kashe da shi kamar yadda kake amfani da remote ɗinka wanda yake na TV da ya zo da shi kenan. Wayarka ka ga yanzu a nan ta koma remote control saboda samun wannan manhajar da ka sauke ta zuwa kan wayarka. Yanzu bari mu baya mu ƙara kunna na wani ku gani misali. Yanzu misali bari in taɓa na Panasonic ɗin nan. Kun gani misali shi ma gashi, shi ma na Panasonic ne, zan iya amfani da shi kamar yadda remote yake na Panasonic. Yanzu idan na misali na Sony gashi misali na taɓa, kun gani gashi nan shi ma remote ɗin, kowane remote za ka iya amfani da shi. Yanzu bari mu baya misali, to nan gaba kuma na ƙasa kuma ga na AC kuna kallo misali kamar yadda muka yi jawabi a cikin wannan, ga AC a nan wajen. Yanzu misali da na je na taɓa wannan remote ɗin na AC misali nan wajen link na AC ina taɓawa zai buɗe. Gashi yanzu misali kun gani gashi ya buɗe.
to yana budewa a nan wajen duk za ku gani misali sunayen AC da muke da su ga sunan kala-kala a nan wajen. Misali bari in ce Sharp ce da ni ko LG, yanzu ina tabawa haka kun gani gashi ya buɗo min irin exactly remote na AC. Gashi zan iya using da shi in controlling AC da shi, zan iya using in saka AC ta motsa, in kashe AC, in kunna AC, duk gashi kuna kallo ga keys nan irin na AC misali a nan wajen. Misali ka ga wannan kana gani, wannan wajen ragewa, wannan wajen karowa, wannan sa ta ringa murfinta ya ringa motsi, duk dai gashi in kuka gani remote ne irin na AC LG exactly, ba abin da ya bambanta su. To muna fata kuna tare da mu a cikin wannan bidiyon. Idan muka ƙara baya kuma muka ƙara scroll nan ga wata AC ita ma ana, kun ga ita ma ga remote ɗinta nan, ita ma zan iya amfani da shi. To duk dai kusan abin haka yake misali. To wannan ita ce manhaja ta farko da zan fara nuna muku a nan. Gashi na nuna muku misali da na baya ga DVD nan, in ka shiga ita ma za ku ga irin remote ɗinta duk ga su nan a nan wajen sun wannan. To wannan manhaja ta farko kenan da na nuna mana a cikin wannan bidiyon namu. Sannan misali zan kuma iya zuwa nemi kuma wani remote ɗin. Misali yanzu bari mu ƙara downloading wani application ɗin mu ƙara dubawa ku gani yanda yanayin abin yake. Yanzu misali bari in ƙara choosing wannan misali ku gani. Misali gashi a nan wajen hanya ta farko kenan mun yi, ga wani kuma misali a nan wajen. Misali bari in taba a nan wajen ku gani, ina taba kun ga gashi ya kai ni inda zan yi installing a nan wajen. Ka ga wannan application din yanda kuka ga rate ɗinsa misali yanzu kun san ba mutane da yawa ne suke amfani da shi ba, saboda an ce mutum 40 su suka buɗe wannan application din. Nauyin application din bai fi 2.5 MB ba, sannan wanda za su iya amfani da shi mutum ɗan shekara 3 abin da ya sama. To wannan bari misali mu koma baya mu je mu nemi wani applications ɗin. Yanzu misali idan muka ƙara scrolling muka ƙara duba za mu ga wasu applications ɗin. Yanzu ga wani a nan wajen misali da bari taɓa a nan wajen, kun gan shi yana loading. To idan kuka lura wannan application ɗin an ci, idan kuka lura application ne wanda aka ce ya mutane 4,000 su suka buɗe shi, sannan nauyinsa 4.6 MB. Sannan yanayin waɗanda za su yi amfani da wannan application ɗin mutum da kaɗan shekara 3 abin da ya sama. Sannan aka ce mutum 5,000 su suka yi downloading wannan application ɗin suka saka shi a wayarsu. To abu na gaba abin da zan fara yi a nan wajen shi ma shine zan je misali ga inda aka rubuta install a nan wajen, zan je in taba a kai sai na downloading wannan application ɗin. Ina downloading wannan application ɗin na sauke shi akan wayata, zan yi amfani da shi za ku ga yanda yake. Kuɗan yi haƙuri kuɗan dakace mu saboda yanzu application ɗin yana downloading akan wayar mu. Muna fata kuma kuna tare da mu, saboda matsalar network har yanzu applications ɗin bai gama downloading ba. Muna fata kuma kuna jin daɗin wannan bidiyo namu da muke saki akan YouTube channel ɗinmu. To gashi yanzu wannan applications ɗin shi ma ya gama installing. Ina so ne abin da ya sa na ƙara downloading wani applications ɗin, ina so in ƙara nuna muku wani applications ɗin da ma misali wani za a ga yi downloading wani application ɗin ya yi amfani da shi, wani kuma ya sake downloading wani daban, za a ga application ɗin ya bambanta amma kuma duk functionality ɗinsu ɗaya, duk aikinsu ɗaya ne. Yanzu misali yanzu ka ga wannan applications ɗin gashi ya gama downloading, ga inda aka saka open a nan wajen. Yanzu zan je na taba a kai, ina tabawa a kai gashi kun ga wannan application ɗin gashi yana loading, yana ƙoƙarin buɗewa. To gashi kuna gani yanzu gashi ya buɗe min. Yanzu in kuka duba a nan wajen gashi ga wani waje da suka rubuta AR remote, sannan da na biyu suka saka smart remote. To yanzu abin da za mu yi a nan wajen zan je in taɓa wannan AR remote ɗin. Ina taɓawa kun ga ya ƙara buɗo min wani sabon interface ɗin. To idan kuka lura wannan application ɗin ya bambanta da wancan, amma kuma idan kuka lura
ga abubuwa kamar misali hoton TV a nan, ga hoton projector misali bari in nuna muku domin indicating nan gashi inda suka saka hoton TV a nan wajen, nan ga alamun hoton AC, nan misali ga alamun hoton projector, nan uka duba set top box gashi a nan wajen, misali ga DVD player, ga AV receiver, duk dai ga su nan da yawa, ga sound bar din nan duk gaba ɗaya a nan wajen. To yanzu misali bari in sake taɓa na TV yanzu misali a nan wajen in nuna muku. Yanzu misali gashi ya buɗe min wani feji inda ya rubuta misali ga list biyu na da yawan TV da muke amfani da su, gashi kamar akwai su Samsung, akwai su LG, akwai su wane ne. To amma shi wannan application din abinda za ku duba a nan wajen ya bambanta da wancan. Wannan applications din yana amfani da wifi na kan wayarka, saboda misali wasu talabijin ko wane ne ko infrared na wannan wayar da kake amfani da ita. Saboda misali za a ga duk wani electronic wanda yake amfani da remote, musamman TV da radio, za a ga mafi akasari suna amfani da infrared ko wani abu wanda zai connecting ɗinsu da wannan abu. Misali shi wani amfanin wannan za a gani shi sai misali kamar da network yake amfani wannan applications din wajen amfani. Yanzu misali bari ka ga idan na taɗa bolin za a ga ya kai ni wajen da zan yi wifi misali how to use menene kuna kali wifi remote control, ina taɓawa akai kun gani misali sai na taɓa haka kun gani gashi nan ya kawo min misali sai na taɓa TV Android, to kun gani gashi yana connecting da wifi na kan wayata kuma sannan zai amfani da data, amma kuma zai kawo maka ainihin wannan remote din na wannan TV. Amma wannan ba shine ya kama ba, daman kawai mun nuna muku ne saboda ku gani, saboda sometimes za ku ga misali applications din da ake amfani da su na wannan shi remote control din za a ga suna da yawa. Wani za a ga misali ko a cikin bidiyon mu yayi downloading wani daban bai sanya zai amfani da shi ba. To abin da ya sa na yi comparing da wannan da wancan saboda waɗansu suna amfani da data ta wayarka wajen amfani da wannan remote control din, wasu kuma ba sa amfani da wannan. Kawai in ka sauke wannan manhajas za ka yi amfani da ita direct kawai kan wayarka ta zama ma kamar remote. Misali za ka iya amfani da ita ko a makaranta, misali za a ga misali wani ko ya yadda wane ne ya yadda remote na wannan abun bai sanya kuma zai yi kunna projector ba su yi amfani da ita a class. So kaga wannan kamar wani ƙarin ilimi ne. So ka je makaranta kawai kaga projector ɗinku an rasa remote, an rasa yadda za a kunna ta, za ka iya ɗauko wayarka kawai ka duba sunan wannan projector ɗin sai ka yi downloading wannan remote control ɗin nata ka yi amfani da shi. To jama'a mun gode da sauraron wannan bidiyo namu, muna fata kuma za ku yi subscribing channel ɗinmu, kuma muna fata inda muka yi kuskure za ku gafarce mu, sannan za ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, saboda dannawa subscribe ɗinku ita ce za ta ringa ƙara mana ƙarfin gwiwan mu ringa kawo muku sababbin shirye-shirye, kuma wannan shi yake nuna mana cewa bidiyon da muke yi yana ansuwa ga al'umma. Kaga kenan zai ringa ba mu ƙarfin gwiwan mu ringa kawo muku sababbin shirye-shirye. Muna godiya. To jama'a da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo nawa, ina fata inda muka yi kuskure za ku gafarce mu, sannan za ku danna mana subscribe. Mun gode.